Assalamu alaikum yan uwa, barka da warhaka, kuke yau da fatan an tashi lafiya na cikin ƙoshin lafiya. To ina ma kowa da kowa barka da wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Allah ya sa mu dace. To abin da ya kawo ni yau, ina da ɗan guntun bayani akan fim ɗin uwar watsi. Gaskiya ina ganin sakonninku da dama, mutane na ga sakonninku da dama akan cewa in kuka shiga bidiyon baya bude muku, in kuka shiga baya bude muku, yana nuna muku wani fuska. To dan uwa, idan ka shiga, abin da nake son yi bayani akai, idan ka danna ka shiga, in har bai bude maka bai ka maka wani fuska daban, ka sake yi, ka gwada ko sau biyu bai yi ba, ka fita kawai, ka tafi, ka fita daga baya ka sake, abin nan zai kawo ka. In ka fita daga baya ka sake shiga, biiznillah zai kai ka. Idan ka gwada so ɗaya so biyu bai shiga ba, bayan 'yan mintuna kaɗan ka sake gwada, zai shiga, zai kai ka wajen bidiyon direct in Allah yarda. Idan har ka gwada so ɗaya bai je ba, ka gwada so biyu, to za ka iya barinsa na bayan wasu 'yan awanni, ko ka bari kamar an jima haka, sai ka sake gwada. In ka ɗan daɗe kaɗan ka sake gwada, zai kai ka direct zuwa wajen bidiyon biiznillah. Kamar dai haka, bari na ga YouTube ina nan, zan shiga YouTube. Please get one key, Jerson. Ya shiga wannan na ƙasa na biyun nan ne, ban san ko kai naka a wanne zai zo ba, wanne ne zai fara zuwa ba. Wannan mai wan nan shine abunan channel mai adadin subscribers 7,000 da wani abun da 600. Dan na kai ka shigo, sai ka zo nan gefen videos din nan, gashi a na farkon nan ma, na farkon nan ka danna kai dai akwai link ɗin bidiyon a ƙasan, ina da bari ya buɗe ne ta gana damu yawa. A gani, idan ka zo, in ka danna na ɗayan nan, ka danna link ɗin wan ɗin nan, in ka shiga zai kawo maka fuska kamar haka. A ga irin fuskan da zai kawo, sai ka danna nan wajen rubutu bulun nan, ka danna nan, ka gani. Idan ka danna, in ka danna ka fita, ka bar shi kawai, bayan 'yan wani lokaci ka sake gwada, zai kai ka zuwa wajen bidiyon direct. Bayan 'yan wani lokaci zai kai ka zuwa wajen na biyun ma hakan, ka sake shiga, ka shiga na biyun ma haka, kamar haka shi ma ka danna kan shi haka, request, you will get an email letting you if your request was approved. So bari ka gwada haka din, Allah yarda, daga bayan ka sake shiga zai kai ka direct zuwa wajen bidiyon. Bari yin to a gani, bari zan mu koma ina YouTube, bari mu koma cikin YouTube. Yanzu kaga ina shiga, in Allah yarda zai bude mu. Idan ka danna wannan kan request din nan da ka fita, ka bar shi wasu 'yan lokuta kaɗan, ko bayan awa ɗaya ka sake gwada, ko bayan mintuna ka sake gwada, zai shiga in Allah yarda.
bari network yana damu yana kan lodi. Yawa gashi nan ma ya zo ya buɗe gashi nan. Daga wannan na wan ɗin ne. Network yana abin nan bari ya buɗe. In ka shigo kana so ka sauke zuwa kan wayar ka ma ga alaman download a nan. Ka danna kan alaman download ɗin nan zai sauka zuwa cikin wayar ka direct. Network ɗin ma ba shi da ƙarfi. Haka zalika na biyun ma in ka zo shi ma hakan za ka yi zai kai ka direct in Allah ya yarda. Na biyun ma haka za ka yi zai kai ka direct bi iznillah. Ga na biyun nan ma shi ma haka ga alaman download. Network ɗina ne ba shi da ƙarfi. Yawwa ga shi nan kamar ya kawo fuskan abin nan. To duka dai anan na kawo ƙarshen wannan bayani da nake muku.